Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kewa babi na 14, shi ma a nasa ɓangaren zuba mata ido yayi yana kallonta, tana sanye cikin baƙar doguwar abaya wadda kanta yana ɗaure da kwalin rigar, yayin da ta tsaga dogon gashinta ta raba shi biyu ta ɗaure sauran bayan, amma daga gashin gaban goshi kana iya ganin yadda gashin yake rabe ta hanyar tsaga. Lokaci ɗaya ya ji matar ta shiga ransa, ta burge shi, da alama ba ta da hayaniya kamar wannan ficiciyar yarinyar mara kunya. Cikin sauri ta ƙaraso wajensa ta ce, sannu da zuwa. Jawad sai ya ji Hausar ta ras, ba kamar Hausar Inas ba. Ami ta juya ta kalli Inas ta ce, daga ina kika samo baƙo? Inas ta ce, a waje na tsince shi. Hannunta zai wanke wai, don wai zan ce saboda kin ga hannun nasa nan ras, babu abin da ya same shi, amma a haka zai wanke. Bilkisu ta yi murmushi, sanin halin ‘yar ta wuce ta ɗebo wa Jawad ruwa, ta kalle shi cikin kulawa ta ce, zo na zuba ma ka wanke hannu. Cikin sauri Jawad ya matso ya tsugunna, Ammi ta zuba masa ruwa ya wanke hannayensa sosai. Yana wanke hannun amma idonta gaba ɗaya yana kansa, tana kallon yadda yake komai a nutse. Yana gama wanke hannun ta miƙe za ta maida kofin kan randa. Cikin sauri Jawad ya karɓi kofin ya maida kan randa. Inas ta zuba musu ido tana kallon su, sai wani abu suke kamar ba sa son rabuwa da juna. Jawad ko ta kan Inas bai ji ba, ya kalli Bilkisu ya ce, mama na gode, sai an jima. Gaban Bilkisu ya yanke ya faɗi. Mama, ta maimaita sunan a bakinta. Lokaci ɗaya ta tuno da yaronta Muhammad. Mama shine sunan da ta so ya kira ta da shi idan ya girma, sai dai kuma Allah bai nufa ba. Haka tun da ya ɓata babu wanda ya taɓa kallonta ya ce da ita mama. Sai yau da wannan yaron ya faɗa mata, ta tuna lokacin da take wa Muhammad ɗinta wanka, tana faɗa masa kada shi ma ya gudu ya bar mama. Mama tana son sa, idan ya gudu ba za ta iya jurewa ba. Ta saki ajiyar zuciya ta kalli Jawad, ta ga har ya juya zai fice daga gidan. Bilkisu ta yi sauri ta ce, tsaya yaro, zo ka sha shayi sai ka tafi. Cak Jawad ya ja ya tsaya, ya ji kwata-kwata ya kasa yin musu da matar. Bilkisu ta yi sauri ta shimfiɗa masa tabarmarta mai kyau ta ce, zo ka zauna. Babu musu Jawad ya zauna yana kallonta. Inas da ta san cewa ita Ami za ta ce ta haɗa masa shayin, hakan ya sa ta ɗauko butar shayin za ta haɗa masa. Cikin sauri Ami ta ce, ba ni na haɗa masa da kaina. Inas ta kalle ta da mamaki, ta ba ta butar shayin, ita kuma ta koma gefe ta zauna, ranta duk ba daɗi. Jawad ya kalli yadda Ami take haɗa masa shayi cikin nutsuwa. Ta zuba masa ɗan ƙaramin kofin shan shayi irin na buzaye, sannan ta ƙarasa ta bashi. Ta zauna kusa da Inas, ta maida nutsuwarta gaba ɗaya kan Jawad. Tun da ya shigo gidan take jin wani irin nishaɗi, wanda rabonta da ta ji nutsuwa da nishaɗi irin wannan tun kafin Malam Mani ya gudu ya bar ta. Cikin farin ciki ta kalle shi da kyau ta ce, yaro na, kai ma a nan ƙasar kake? Jawad ya yi murmushi, ya ajiye kofin shayin hannunsa, sannan ya ce, a'a, ni ɗan Najeriya ne mama. Wannan sunan na mama da ya sake faɗa, sai ta sake jin wani irin daɗi. Ta saki ajiyar zuciya ta ce, masha Allah, na san Najeriya sosai, na zauna a can shekarun baya. Yaya matarka? Jawad ya saki murmushi, sannan ya ce, mama ai ban da aure. Bilkisu ta saki yar ƙaramar dariya, sannan ta ce, ikon Allah, ashe yaron nawa tuzuru ne. To Allah ya baka mace ta gari. Yadda kake da natsuwa, Allah ya baka nutsatsiyar mace. Na san duk yarinyar da ta aure ka ta yi sa'a. Babu wata budurwar da za ta kai matarka sa'a, saboda ta yi dace da miji na gari. Inas tana jin haka ta tuno bakinta gaba, cikin shagwaba ta ce, Ammi, ni ma fa irin wannan maganganun kike faɗa min? Bilkisu ta kalle ta yi murmushi ta ce, to sarkin kishi, faɗa min waye ya ɓata miki rai? Tunda kika shigo na ga ranki a ɓace. Yaya wajen aikin naki, me yasa kika dawo da wuri? Cikin tsananin damuwa Inas ta ce, Ammi ai sun kore ni, wai shugaban kamfanin ne ya zo, kowa sunansa ko Jawad, oho masa dai, shi ne ya ce a faɗa min ya kore ni daga kamfani sawai in koma makaranta. Wallahi Ammi, duk ran da na gan shi da idona sai na saka hannayena na shaƙe masa wuya. Ta faɗi hakan tana dunƙula hannayenta alamar yadda za ta shaƙe wuyan Jawad. Jawad da ke shan shayi lokaci ɗaya gabansa ya faɗi. Cikin sauri ya kalle ta
tare da zara idonsa cikin ransa ya ce dama ita ce, shi yasa ta zo wuciya ta gabansa ɗazu take sababi tana faɗan cewa kora daga kamfani ai ba ita ce kora daga duniya zuwa lahira ba. Nan take gane ta tabbas ita ce wadda aka ce masa tana shigar da bayanan kamfani, ya ce a faɗa mata ya sallame ta. Inas ta ci gaba da faɗin wannan Jawad ɗin tun da na ji sunansa na san cewa ba shi da mutunci. Yanzu da ya kore ni dan Allah Ammi ta yaya ni zan tara wani kuɗin in sake miki kayan ɗaki. Bilkisu ta yi murmushi kamar bata ji haushin korar da aka yi wa Inas ɗin ba. Domin ta kwantar mata da hankali hakan ya sa ta ce to a yi haƙuri mana. Sai da na ce miki ki tashi da wuri ki tafi kar ki latti. Kika tsaya zaman wanke kai, ina mai tafiya wajen aiki ya ga lokacin tsaya wanke kai. Ai shi kenan sai ki yi addu'a Allah ya kawo miki wani aiki. Matso na turara miki gashin ki kar na sake jin kin sa damuwa haka a ranki kin ji ko? Inas ta yi kwafa sannan ta ce shi kenan Ami. Bilkisu ta tashi ta kara zuba wa Jawad wani shayin wanda bai ma san ya shanye na cikin kofin ba saboda yadda ya ji ɗanɗanon shayin ya yi masa daɗi. Bayan ta zuba masa shayin ta ɗauko turaren wutan da take turara dogon gashin Inas da shi kasancewar ba su da halin zuwa salon. Zama ta yi sannan ta janye lufayar daga kan Inas gashin ta ya bayyana a fili. Ta saka hannunta ta warware mata dogon gashin nata sannan ta fara turara mata gashin. Jawad da ke zaune ya saci kallon su lokaci ɗaya idonsa ya arba da dogon gashin Inas. A hankali ya zaro idonsa a ransa yana faɗin yanzu duk wannan gashin nata ne. Ya sake ƙarewa gashin nata kallo ya ga dai tabbas nata ne. Inas ta ɗan juyo ta kalle shi cikin sauri ya janye idonsa cikin zuciyarsa fal mamakin yawan gashin yarinyar yake. Inas kuwa ƙare masa kallo take ta lura kamar yana cikin damuwa. Bayan damuwar ma da alama ba shi da lafiya yana tattare da wata irin cuta wato miskilanci. Wannan ma babbar rashin lafiya ce. Ɗauke kanta ta yi daga kallonsa yayin da shi kuma Jawad zuciyarsa ta sake tunzura shi akan ya sake kallon abin da yake matuƙar so tun kafin ya bar gidan wato dogon gashi. A hankali ya ɗan juya ya saci kallon ta kamar yana tsoron kar ta kama shi yana ganin ta. Idonsa ya sauka akan ɗan ƙaramin bakinta ya mai da kallonsa zuwa dogon gashinta. A daidai lokacin Inas ta juyo ta kalle shi karab idonsu ya faɗa cikin na juna. A tare faɗuwar gaba da zuciyoyinsu. Lokaci ɗaya ɓata ransa tare da ɗauke kai sai dai kawai ya bi ta da kallon ƙasa-ƙasa irin kallon gefen idon nan kamar an masa dole sai ya kalle ta. Maganar su fi'e da ya jiyo daga waje ita ce ta sa ya miƙe ya kalli Bilkisu sannan ya ce mama zan tafi na gode da kulawarki. Bilkisu ta kalli fuskarsa fal murmushi sannan ta kalli Inas ta ce ke riƙe gashinki na raka yaro na waje. Inas ta yi sauri ta riƙe gashinta saboda idan ba ta riƙe shi ba zai iya shafar ƙasa tunda a zaune take. Kallon Jawad ta yi wanda ya tsaya tsayin daka shi ala dole jira yake Ammi ta raka shi sai ka ce ya san Ammin tasa ce. Cikin shagwaba ta ce Ammi to wai kin san shi ne ki bar shi yayi tafiyarsa mana. Jawad ya kalle ta fuska babu walwala sannan ya kawar da kansa abun mamaki. Maganar Inas ɗin bata sa ya tafi ba sai da ya tsaya Ammi ta ƙaraso wajensa sannan cikin lallashi ta ce masa mu je yaro na rabu da ita. Babu musu Jawad ya yi gaba yana zura hannunsa daga cikin aljihun wandonsa. PA da direba suna ganinsa suka ƙaraso da sauri suna ba shi haƙuri. Bai ce da su komai ba ya juya ya sake kallon Ammi wadda take tsaye daga ƙofar gida rasa me yasa yake ji kamar baya son barin matar. Kafin ya ce wani abu Bilkisu ta ɗaga masa hannu sannan ta ce Allah ya tsare hanya Allah ya yi min albarka. Cikin jin daɗi ya ce amin mama. Daga nan direba ya buɗe masa mota ya shiga suka tafi. Sai da suka kule sannan Ammi ta saki ajiyar zuciya ta dawo ciki tana zama ta ci gaba da turarawa Inas gashinta. Inas ta ce Ammi daga ganin baƙo ke da ba kya yi wa mutane haka amma wannan sai ƙara liƙe masa kike. Bilkisu ta yi murmushi ta ce ina laifi dan na masa haka ba kya ganin yaron yana da nutsuwa sosai. Inas mamakin Ammin nata ya gama kashe ta yi ajiyar zuciya ta ce na gani kam na ga nutsuwa Ammi. Cikin jin daɗi Bilkisu ta ce ai shine abin da nake faɗa miki kuma da alama babban mutum ne. Na ga ana buɗe masa mota da rawar jiki kuma abokan tafiyar tasa ban ji sun faɗi sunansa wa kowa yadda bai yake cewa kin ga ya tafi ma ni kwata-kwata na manta ban tambayi sunansa ba.
shi kuma babu magana, shi ma bai tambayi namu sunan ba. Inas dai da take cikin mamaki ta ce ai kam haka ne, babu magana, gashi nan gim a zaune. A ɓangaren su Jawad kuwa kai tsaye gidan TV da za su yi hira da shi nan suka wuce, yana ƙarasawa gad ɗinsa suka matso da gudu suka buɗe masa mota, sannan suka ƙarasa ciki domin fara gabatar da shi. Tsawon awa ɗaya hirar tasu ta ɗauka, sannan ya wuce gida. Da ya koma gida ma bai zauna ba, ya sake shiryawa ya fito zai wuce Najeriya gaba ɗaya. Gaba ɗaya 'yan gidan na Alhaji Auwal suka yi masa rakiya zuwa wajen motocin da za su kai shi iyafot. Ummi sai fari take masa da ido tana masa yanga, shi kuwa bihin bai ma gane me take nufi ba. Yayin da Fauzi yayar Ummi ta dakata daga gefe ta haɗa hannunta a ƙirji tana kallon sa. Dama ita 'yar shan ƙamshi ce kamar shi. Ummi ta fi ta sauƙin kai. Sai da motocin suka fice daga gidan sannan suka juya ciki. Kafin motocin su Jawad su ƙarasa iyafot, Fuad ya kira wayar Jawad. PA da ke zaune a gaban motar ya juya ya bashi wayar yana ɗauka. Fuad ya ce, yayi zan wuce Garmeniya, ba lallai ka dawo ka same ni ba. Jawad ya yi murmushi ya ce, okay, har birthday party ɗin naka ya zo? Yes yaya. Okay, kana da kuɗi enough a jikinka? Fuad ya ce, yes yaya, akwai shaddodinka an kawo, sun zama ready. Yaya, I will miss you but ba zan daɗe ba, zan dawo, maybe 2 to 3 days. Cikin sauri Jawad ya ce, no Fuad, kar ka damu, ka yi zaman ka huta sosai. Lokacin da nake kamar ka ni ban samu damar wannan hutun ba, saboda haka ka yi rawa, ka yi yawo, ka huta sai ka dawo. Cikin farin ciki Fuad ya ce, thank you yaya, I am proud of you. Jawad ya yi murmushi ya kashe wayar ya ba wa PA, sannan ya jingina da motar ya lumshe idonsa yana ganin fuskar Bilkisu a cikin idon zuciyarsa. Bayan sun dawo Abuja kai tsaye ɗakin sa ya wuce. Yayin da dadi da momi suke zaune a falo, Alhaji Auwal ya kira wayar Alhaji mai kuɗi. Bayan sun gaisa sun gama yi wa juna jaje akan rasuwar bebi, Alhaji mai kuɗi ce Jawad ya dawo gida yanzu, ina fatan sun daidaita da Ummi ko Fauziya. Alhaji Auwal ya yi murmushi irin nasu na manya ya ce, ina, ban ga alamar haka ba Alhaji, kawai a rabu da su, su ma zan sa musu rana da samarinsu na nan Nijar kawai. Ka san su ɗin gaba ɗayansu daga Jawad ɗin har su Fauziyan dukkansu ƙananan yara ne, kada a takura musu su shiga damuwa. Alhaji mai kuɗi ya yi ajiyar zuciya cikin damuwa, bai so hakan ba, ya ce ya so a ce sun sake haɗa danƙon zumunci tsakaninsa da aminin nasa. Cikin damuwa ce, to shi kenan Alhaji, Allah ya sa hakan ya fi alkhairi. Bayan sun gama wayar, Hajiya Zaliha ta ce, Alhaji ban ji ka ce komai akan maganar Jawal da Amal ba. Yaya Mariya ta zo ta ce ita bata amince ba. Alhaji, ina laifin Amal? Yanzu Yaya Mariya tana nufin kenan ɗan uwana bai iya ba da tarbiyya ba? Alhaji mai kuɗi ya yi murmushinsu na manya ya ce, Zaliha kenan, wani lokaci kina yin abu kamar baki san halin Yaya ba. Sanin kanki ne, Jawad tun yana yaro take ji da shi, kamar yadda na lallaba ta shekaran jiya. Insha Allah idan auren ya taso zan je da ita, tun da dai ke ɗin kin ga yarinya kuma yarinya ta yi miki. To shi kenan, shi ma yaron da kansa ya ce tun da zaɓin ki ce ba shi da damu. To don Allah ki bar maganan nan. Hajiya Zaliha ta yi ajiyar zuciya ta ce, to shi kenan Alhaji, ya wuce. Da daddare suna zaune suna kallo ita da Ammi bayan sun idar da sallar Isha. Ganin babu abin da ake a tashar tauraruwa sai tallace-tallace. Hakan ya sa Ina ta ɗauki remote ta sauya tasha zuwa wata tashar. A daidai lokacin aka hasko fuskar Jawad. Yana zaune ya yi kyau cikin sut ɗinsa ta ɗazu da ya bar gidan nasu. Gaban Inas ya yanke faɗi, ta zaro ido ta ce, wa nake gani haka Ammi? Bilkisu ma ta zuba TV ido tana kallo. Tabbas yaron da ya bar gidansu ne ɗazu da safe. To me yake a TV, ko aikin jarida yake? Kafin su sake magana, matar da take zaune a kan kujera tana fuskantar Jawad da alama ita ce za ta masa tambayoyi. Ta kalle shi fuskar safal murmushi, sannan ta juya kaɗan ta kalli gaba ta ce, masu kallo barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shirin namu mai suna musan junanmu. A yau mun karɓi bakuncin shahararren ɗan kasuwan nan wanda ya ƙirƙiri kasuwanci da yawa a faɗin duniya, jagoran talaka wanda ya kasance yana taimakon talaka, sannan wanda yake samun nasara a kasuwancinsa, shugaban kamfanin mai kuɗi oil, wato Jawad mai kuɗi. Inas tana jin sunan Jawad ta miƙe tsaye, ta ɗora hannunta a ka ta fara zagaye falon nasu tana faɗi,
Inna lillahi, shikenan Ami, shikenan na kashe kaina, ko sun yi niyyar mayar da ni aiki, wallahi yanda na zauna na ci masa mutunci yana ji na tsare, dole su fasa. Ami ta gagara magana saboda tsananin mamaki, ta tattara hankalinta kacokan ta maida kan TV. Tunani take a ranta, yanzu dama yaron nan shine shugaban kamfanin mai kuɗi oil. Inas ta koma ta zauna a daidai lokacin da matar ta sake kallon Jawad ta ce, Mr. Jawad, kwatsam sai ga ka a Nijar, muna tunanin idan har hamshakin ɗan kasuwa kamar ka zai shigo ƙasar Nijar, to muna fatan za ka sake kawo wani ci gaban ne kamar yadda ka kawo mana kamfanin ka a baya. Kuma har yanzu oil ɗin mai kuɗi yana nan ana dama da shi a cikin jerin mayukan da ake amfani da su a ƙasar Nijar. Jawad ya saki murmushi ɗan kaɗan kamar dai ɗazu, sannan ya ce ziyara ce kawai. Zamanta ta gyara sannan ta ce, Mr. Jawad, kamfanin mai kuɗi oil ya shahara sannan ya gama ƙera dukkanin sauran kamfaninnika na oil da ke cikin ƙasar Nijar. Sannan yana ɗaya daga cikin jerin manyan kamfaninnika da suka shiga cikin jerin duniya. Kuna da resuna na mai kuɗi oil sama da guda 30 a ƙasashen duniya, ciki har da ƙasar Nijar. Mr. Jawad, menene sirrin nasararka? Maganar Inas ce ta faɗo masa cikin sauri, yayi nasarar kawai da tunanin yarinya a ransa, sannan ya kalli ‘yar jarida. Ya ce, sirrin nasarata shine addu'ar mahaifiyata. Me zaka ce wa sauran matasa 'yan kasuwa masu tasowa, wace shawara zaka ba su? Ina ba wa matasa shawara su tashi su yi aiki tukuru domin inganta gobensu. A baya babu abin da ban yi ba domin in taimaki kaina. Su yi ƙoƙari su tashi tsaye su jajirce, insha Allah Ubangiji zai taimake su. Mr. Jawad, kasancewarka babban ɗan kasuwa sananne a idon duniya, mutane da yawa suna sa ran ganin matarka wacce mai sa'ar ce za ta yi nasarar sace zuciyar. Shin babu 'yan matan ne ko kuma kai ne baka ra'ayinsu? Kallonta yayi, ya ce, Jawad ɗan kasuwa ne, babu abin da na iya sai kasuwanci. Har yanzu dai babu yarinyar da ta yi nasarar sace zuciyata. Mr. Jawad, ka shiga jerin hamshakan masu kuɗi a Afirka, menene burinka na gaba? Murmushi yayi wanda ya sake fito da tsantsar kyawunsa, sannan ya ce, babban burina shine in shiga cikin jerin masu kuɗin duniya. Yar jaridar ta yi murmushi ta ce, muna taya ka addu'a, Allah ya cika ma wannan burin naka. Mun gode sosai da ziyara, muna fatan zuwa gaba za mu sake karɓan bakuncinka. Kansa ya ɗaga a mata alamun insha Allah. Daga nan ta rika tattaunawar tasu da fatan alkhairi. Har inda ya fito zai shiga motarsa ya tafi, sai da suka nuna da yadda wasu daga cikin 'yan jarida suka tare shi yake ɗaga musu hannu, wasu kuma selfie suke ɗauka da shi. Sai da ya gama da jama'a sannan ya nufi mota, yayin da ɗinsa kusan guda 15 suke kakkare shi saboda kada a cutar da shi. Cikin sauri aka buɗe masa mota ya shiga, sannan suka tafi. Inas ta janye tagumin da ta yi da hannu bibbiyu bayan ta gama kallon firar su Jawad da yadda ta ga gat suna take masa baya. Ta tuna ɗazu da safe yadda take gwada yadda za ta shake shi idan ta gan shi, har ce masa ta yi ba shi da mutunci. Me ya kai ta? Ita ina takalar wannan mutumin da faɗa? Dama an ce idan baka san mutum ba kada ka yi gaggawar ci masa mutunci. Ta yi ajiyar zuciya ta kalla Ammi, ta ga sai murmushi take. Cikin muryar shagwaba ta ce, Ammi, sai murmushi kike kamar ba shi ne wanda ya kore ni daga kamfaninsa ba? To nan muka kawo ƙarshen wannan shafi, sai in Allah haɗa mu a cikin shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, ku yi mana share.